Assalamu alaikum yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Sadi Technology. Yau da muka muku wani babban application wanda zai gyara maka muryanka. Idan kana so ka yi begi na waka ko wani irin waka ne, wannan application zai taimaka maka matuƙa sosai. Kar ka manta, idan yau ne barkon zuwan ka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mun gode. To da farko dai za mu shiga cikin Play Store mu gwada muku yadda ake ɗauko wannan application. Farko idan Play Store ka buɗe ma fuska kamar haka, za ka zaɓi wajen searching da ka rubuta wato Boloko. Idan ka rubuta wannan Boloko ɗin da ka danna, wato idan ka danna wannan Boloko ɗin, wannan application zai kawo ma fuska kamar haka. Wato kamar yadda kake gani, wannan ga yanayin application ɗin, kwata-kwata application ba shi da nauyi ko kaɗan. Wannan application mutane da yawa sun ɗauko shi sun ji daɗin shi, saboda haka kuma ka bari a barka a baya, ka ɗauko wannan application domin ka ci moriya sosai. Kamar yadda kuke gani, da mu play mu shiga cikin wannan application ɗin, gwada muku yadda ake aiki wato da wannan application. Kamar yadda kuke gani, idan ka buɗe wannan application zai kama fuska kamar haka, nan zai gwada ma idan to kamar yadda kuke gani, idan wannan application ya kama fuska kamar haka, zai gwada ma idan kana so ka yi join da shi. To amma mu yanzu ba abin da yake gaban ba kenan, za mu zaɓo wato wannan cancel ɗin, da mu danna wannan cancel ɗin. Idan muka danna wannan cancel ɗin, zai kama da fuska kamar haka, wato wannan wajen plus ɗin. Idan yin kama wannan fuska kamar haka, zai gwada mana mu zaɓi record video ko kuma record audio. Za mu zaɓi record audio. To kamar yadda kuke gani, idan muka danna nan plus ɗin, da mu zaɓi record audio. To wato da kamar yadda kuke gani, idan muka zaɓi wannan record audio, zai ba mu dama da mu daddanna masa next. Ko ina ya kawo mana da mu danna masa next. Wato yana application yana buƙatar a ba shi dama ya yi aiki yadda yake so. Da mu daddanna OK. To yanzu kamar yadda kuke gani, muna magana wannan abin yana scratch, alamun yana ɗaukan magana daidai yadda kake so. Kamar yadda kuke gani, da mu danna wannan jan rawun. Kamar yadda kuke gani, a misali a ce yanzu mu ɗan rera waƙa, duk da dai muryar mu dai, to bari dai mu yi. Summa riba an habibatin wa an umari wa an arid wa an usmanu bil karami maula ya salli wa sallim da'iman aba ala habibika kairul khalqi kullihim. To kamar yadda kuke gani, mun gama da mu zaɓi wannan alamar wato gutu. Idan muka danna wannan alama, da ku ga wannan bidiyo yana process. To da mu ɗan jira wannan bidiyo ya gama wannan process ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga wannan bidiyo ya gama processing. To kamar wannan jarawo, kamar yadda kuke gani, a misali a ce yanzu mu ɗan rera an umari wa an arid wa an usmanu bin kawani maula ya salli wa sallim da'iman aba ala habibika kairul khalqi kullihim. وسلم دائما أبا على حبيبك خير الخلق كلهم. Kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi, da ka danna wannan wato da farko, da ka danna wannan save. Idan kana so ka yi saving ɗin shi wato akan waya, za mu danna wato continue editing. Idan ka riga ka yi wannan aiki, ka riga ka yi saving wannan wato, ka riga ka yi saving ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu danna wannan download ɗin. Idan muka danna wannan download ɗin, hakan shine zai ba mu dama wato mu yi saving ɗin wannan waƙa da muka yi. Zai tambaye mu a audio muke so ko a bidiyo. To mu yanzu mun zaɓa a audio, zai ba mu dama wato mu yi allow. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya riga ya yi save, yana gwada mana mu yi share. Yanzu bayan mun riga mun yi share ɗin, tunda mun riga mun yi save,
kada ka manta idan yin nufi da gwazon ga cikin wannan tasha ka danna mana alamar subscribe kuma ka bi ka danna mana alamar like mun gode.